Aini lokacin da na fara fim zuwa kawo yanzu ban yi fim ɗin da za a ɗauko 50,000 ko 20,000 ko 30,000 a ban ba, bare in tanadin wani abu. Na je fim ɗin nan za a bani 5,000, 3,000, 4,000. Yanzu yau ɗin nan na je shutin wallahi 2,000 aka ban. 2,000 ce zan tara ta, ina da baki 7 a gabana wanda nake ciyarwa. Gaskiyan magana yan fim ba Allah a ranku. Babu kwata-kwata waɗanda suka yi magana suka yi against maganan matan nan da ta yi, wallahi ba Allah a ranku. Babu yanzu kamar waɗanda na ga maganganun su biyu, Alinu da Falalu Dorayi, dan Allah dan Annabi ku ne za ku ce ba ku san anewa mutanen nan, anewa dattijan nan wannan abun ba? Baka amsa akan maganganun da kai a Instagram. Ba na yin irin wannan bidiyon, ban kuma taɓa yi ba, amma yau ina so na yi saboda ka keta mutuncin mu, ko kuma in ce ka keta mutuncin masana'antar mu, wanda dole sai mun fito mun baka amsa a cikin ta. Allah subhanahu wataala yana gani magana da Mama Tambaye ta yi akan cewar a fim da take ba ta ba ta sama da 2,000 ko sama da 5,000 ba. Wannan magana ba haka take ba. Za a yi wa Mama Tambaye uzuri na cewar rikicin shekarunta za a kalla, za ta iya wannan maganar, amma ita ma ta san cewar mutane da yawa a cikin masana'antar fim sun ba ta sama da wannan kuɗin. A ciki har da ni Abubakar Bashir mai shadda, a ciki akwai Alinu, akwai kai Bashir mai shadda. Ka yi haƙuri kan ranka ya ɓaci, kar kuma na sake jin bakinta. Ai wai Bahaushe ya ce idan mafaɗin magana wawa ne, azzalimi ne, zafin tsigewa ne, ai shi wanda yake ji ba wawa bane, ba azzalimi bane. Idan magana ake ta zalunci, ni a zo a same ni in ba da labarin sa mana. Shi ya san da ni na san sa. Original killing cikakke na zalunci nan ba daya, ai babu san amma ita rayuwa irin wannan karka matsa, abu ne na gida. Ita da ake magana akan wannan baiwa Allah ya sani ai dan Allah ake abu, amma ko da aka tashe ta daga inda take magana an tashe ta, ni ne na kama mata gida, ni ne na dauki nauyinta, na ce duk sanda abincin ta ya kare ta zo ta karba abinci a hannuna, kayan abinci complete nake bata. Haka za duk bayan sati biyu kwana. Wa maganar da Naziru sarkin waka ya fito yayi magana ce ya faɗa ta gaskiya, amma saboda wasu ba sa son ka fito ka faɗi gaskiya, saboda mutuncin masana'antar su suna ganin yafi mutuncin ɗan adam, kuma Allah ya ce ya karrama ɗan adam fiye da komai a duniya. Saboda haka ni ba na ganin ka ci zarafin wani ko kuma ka yi wannan. Ba wanda ya ce Ladin Cima magana ta faɗa gaskiya ne ko ƙarya ne. Idan maganan nan in mutane sun saurara da bakinta ta yi ta, to tun da ta faɗa, mu a matsayinmu na 'ya'ya mabiya da muka san cewa matan nan dattijuwa ce, akwai rikicin tsufa, shekaru sun ja, sannan ita tana cikin mutanen da guminsu da lokacinsu aka kama masana'antar nan. Dukkan mu da muke maganan nan fa zuwa muka yi muka ga iri-irinsu a masana'antar nan muka shigo. To ya kamata dan ta yi magana mu zo muna ƙaryata ta a social media? In ma za a ƙaryata ta, mutanen gari ne za su ƙaryata ta, waɗanda su iya tunaninsu abin da suka sani kenan suke ta faɗa ko su gasgata ta. Amma mu in dai akwai girma a matsayinmu na 'ya'ya, bai kamata wani babba dattijuwa